sai kuma pingi shi ma zan tsaya kuma yanzu awaki ma a can baya akwai awaki alhamdulillah dama ina ki a sa rabu a akwai rabu din kuma ki a kusa ma san gidan gudu kaga na komi a zaga da kai ma za ka gani da to wannan saboda a cikin gida in kun zo duk wani aiki da za a kawo ka maka za Allah sai ji Allah ji kai ji bara Allah kai ji bara kuma rajin zadi fa tun wannan abu shiru ko ba kama yanzu alhaji kana da mata matan kana da kyau yin na da fuska a ce kuma bai da alhaji me magana a to na dauka ce me magana ai larura ne tunanin kyakkyan mata na kabari ba sake da Allah ga ya mishi to a ce ba ta wanka anjin ya hana ta wanka fiye ha gani alhaji matan kana da kyau amma a bari ga fuska a bari kuma alhaji aljannu ya na ta wanka a kai tana wanka fa a ba wai nan nufi a kulliya to kulliya ne ba ta yi kaga ni ina ka ta ko ba ta maka shigo wanka ba ne ma mun gaisa kun gaisa da ta eh ka san mata kunya eh libabatu na'am ke ba ki ga dan gwari ba ne ko kun ga ya kamata ki kawo mishi ruwa kana alaikum salam ajiya ruwa an take bashi ba ba za ki zika mashi ba na take zika shi rabu ne na gaya maka hajiya akwai kirki a to ni zan gaya maka ai nake tare ita bari in zuwa maka ba ga in ba dan ma da yanayin abin ba yanzu gidan nan ai da za ka lokutar da shi a cikin to ni ne ni kadai zan ce ga zan faɗi wannan yawwa alhamdulillah madalla hai ruwa akwai kyau alhaji da ke abinki duyin dare ya baci ka sha ruwa sai ka ya alhamdulillah to haka nke ga maka alhaji a ranan hajiya mun taho a hanya na debo wannan magani kawai sai na ji ban san ta inda mashin ya taho ba to wai ne abin barin maki kai za maka iya mashin ne na fa kwashe magani sannan bi hanya sai na ga wani a na wani yaro dan yaron wajen na briska okay na gane to shi ne da mashin ashe wai bai iya ba to dama wannan yaron guda ne wake kai ma dan gwari ai yaro a gaban ka a yaushe ma za ka ce da irin wannan yara su goya ka shi karfe ba shi da sarrafawa ne in kaiya kaiya to amma in mutum ya marci hankalin kanshi ai ya san yadda zai yi amma mai kuruciya karamin yaro kana ganin yadda suke yi suna billahi a guje fafafafa ba ruwansu kai kai yanzu za ka yi haka wannan na fitowa ce kake baba subhanallah alhaji ni zan koma to yanzu ko da ke ai ba wani aiki mara lati ba alhaji dama na son baka shawara to kai ma fa ya kamata ka taimake kanka wajen sana'anka to ni ba na da wani matsala a wurin aiki na alhaji me sana'anka aikin gwamnati nake ranan da mun zo nan na bincike akan maganar matanka maganar ka ya fito akwai hasada wajen aiki to shine baka akwai wani kudi da kuna nema ya kwana biyu ka san ba san ba to alhaji ka shirya ma yi magana ni za a ka tsaya dukkan bayan da zai fito daga baki na ki mishi wata mummunan fassara na samu karuwa ta me maganan aure ne zan kara aure kin ga kina da haƙƙi ya kamata mu sanar da ki dan mu san ki san irin dan tsara da za a yi ban fahimci maganan ka me kake so ka gaya aure kamar me ban fahimci maganan ka ba to ana yin aure da wasani ban gane wai kana wani magana wai karan aure to me kake nufi haramun ne ke kare ta ba cikin gidan nan kuma Allah ya yarje min ba ka isa ka kara wani aure ina gidan nan abinda Allah ya halatta to ba ka isa ba a ya tsaman kenan kula ta kike kome an nuna maka sai me ba ka isa karin aure ba ina da rai ba kada ki kara nuna min yatsa in kika kara nuna min yatsa zan falle ki da mari ni za ka mara
to zan gani ni da ke zan ga waye zuba mu gani in ka isa ka kara aure zan ga waye mai gida tsakanin ni da ke ta mu gani har haka kike gaya mun ko za ka kara ni dai Allah ne ya ce in yi ba san zuciya nake yi ba ke kuma san zuciyanki kike biyo kike cewa ba za a yi ba ko to sai Allah zai taimake mu gaskiya zan ga wani zan ga mai gaskiya tsakanin ni da ke ta karin aure ba ina rai da lafiya fa mu tashi ni da kai a cikin wahala a cikin talauci yanzu dan Allah ya fara asiri a sakai yadda zaka min kina da ke cika barko Allah to ai wannan gode Allah ki rai ai Allah ne ya ce in ya fara gode mishi ai aura da kin godiya ga Allah na ga matar da zaka aura ta shigo gidan sai ta shigo kunan gidan kina zuba mu gani ni da kai ko kina ko ta shigo kina nan ko kuma in kin ga dama ki fita ta shigo nke aure ne fa ba zaka yi shi ba mai gida ni zan ga tsakanin gaskiya da ƙarya ni dai Allah ne ya halitta ya ce ni ke kuma san zuciyanki ne kike sawa a ranki kan cewa ba za a yi ba to zan ga wanda zai tsakanin ni da ke da wanda yake kan gaskiya da wanda yake kan san zuciya o haka kake cewa ƙarai mako haka kake gaya mu eh an faɗa to mun zuba mu gani ni da kai Allah ya kai kai aure a gidan nan bai ashe ma baban ansa suna na ni kuma za a ga tsakanin ni da ke za a ga waye mai gidan ni kake gaya za ka ƙara aure an gaya miki to baka isa ba ke ma baki isa ba ga irin matar da za ta shigo gidan nan sai ta shigo kina nan ko kina cikin gidan nan ko ki shiga ta fito ta shigo ko ki fita ta shigo ko kuma kina nan ta shigo ta tunda dai san zuciya kika sa a ranki kuma sai an yi ba fashi sai na dawo baka isa ba au tafiya ma kake yi baka isa ba za ka zo ka same ni ni za ka ce za ka ƙara aure baka isa ba kishiya a gidan nan ƙarya ne sai dai bana gidan Hello? Hello gawata. Kina ina? Yawwa tsaya ba wa mai wannan ma kin san ma me yake faruwa? Kina ina dan Allah ki zo yanzu ne nake son ganin ki. Ke ba ki san abin da yake faruwa ba. Baban Amira ya fito min da wata magana yau wai ƙarin aure. Shi ni ma na gani nace wallahi bai isa ba. Sai kin shigo Shikenan ina sauraron ki dan Allah ki sauri ki zo dan Allah ki sauri ki zo Kwari Na ga ba gidan da na saba zuwa ka kawo ni ba Yanzu da mu tashi zan yi wani abu ki je can shi una ogayi kankane ce wurin shi na ka zo kun san inda mu na aiki kin san kuma can inda dakin shi ke to ni ma na bude nawa o nan ka bude nawa nan nawa tunda na san maganin na san aljinu kowaye zai neme ni izo inda nake ba ki ga kayan su ba na ga kayan aiki ka jajaye to bismillah don nan aja dan gwari zan je daji dai ban magani kin san dajin yanzu ya zama shiga da lura sosai ma kafin rana ita ke ina son shiga ne ban fito kin san daji yanzu ya zama shiga da lura me ina tafi da ke dan gwari akwai matsala matsala kuma oga zai ƙara aure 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 yake so ya ƙara ne hai aure to inna lillahi to yanzu dai ba damuwa kin gane ko saboda kin san duka wani aikin shi ogani nayi kuma na san yanda nan ki zama bin sadaka ki bayar a siya farin kaza da bicin kaza yi miki aiki in Allah ya ga zaki jin magana ya wuce to dan gwari nagode kin zo da wani abu nazo da wani abu to a wannan wuta da ki ji labarin abin da ya faru a satin nan Allah dai yi taimako ki ci gaba da sadaka a dai kin fita ki sama nono peri ba flat nan ki sama almajira ba su da fura ki ga da jida iman na so zan zo mu shiga daji
Yawa, ai tun kafin mu bayar da kai muka bayar da shi, na kuma gaya mai da yanda muka yi da kai. Ah, shi bai gaya maka ba? Ah, to ni na gaya mai. Na gaya mai duka yanda abin yake gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshen shi muka magana shi, kuma yana mun ya gamsu. Amma ban ga dalilin da kuma zai sa ya ƙara min kiranka yana wasu maganganu na daban ba. To ba matsala. Eh, hello, mama mai ba? Aha, ana magana da mata nan. Hello, mama mai ba? To, ba matsala yanzu abin da za mu yi, ka gane? Goban Allah ya so ya yarda zan fito da wuri sai mu haɗa nan ofis. Zai zanto ga niga ka gashi. Eh. Shikenan kawai sadakata. Yawwa, ta gode madalla. Ah, mama Mira. Ina zuwa kuma. Kin duka na jira kuma zaki shigo. Na tsuna da lalle ka na shiga nan daki na duba nan duban mai. Eh? Ina aiki ne. To ko kina aiki tun da kin kawo ruwa aiki a daya. Daga ajiyar ruwa kuma yake tashi yake shigo. Na da kina ta wani dan abu nan ne ko? To ana fuskan ki ne ba wani irin dan annashawa ba wasu abubuwa kuma ba ka na saba da shigo in tare da ke ba. To ba dai fuska wata yake bukatan kallo ba. Akwai sabuwar fuska ai sai a ji a kalla. Ko za a yi da sabuwar fuska. Ke dai ashe abin nan ya tsaya miki a rai. Wai ki zancen wannan ai ni dama na jira baki ne ai saboda an ce idan mace ta haihu ɗaya biyu uku soyayyen miji yakan tashi daga kan shi a kuma mu'amala da ta kan yaya. To shi ne gura in ga shin har yanzu ina nan a zuciyanki ko ku dai na sauka dalili kenan. Kuma tunda ne na ga hankalin ki ya tashi kawai ya ce to lalle har yanzu ba mahallin da ina yaranta. Na sanar. Gaskiyar magana gurin fitowar gaya miki. Yanda na ga hankalin ki ya tashi to ni kuma ba na bukata abin da hankalin ki zai tashi. Saboda ni da ke na sabo shi suka kawo na dangane wannan magana. Amma akwai yarinya da suka wani a gaba. To amma ni wannan na sanya zanyi ni da tashin hankalin ki da ke na sabo. Ita ko ba kuwa ce. To da tashin hankalin ki to kara tashin hankalin ta. Koya. Na mai ke miki dan ke? Ah to. Wallahi. Hello? Eh, ke ina wurin iyali na yau. Bari nan jima nan mai magana. Wace ce? Wace nake gaya miki ne? Mu ga waya. Ah, na wakili maganar waya ta kuma kike bata kan kire. In kike kira ta kuma ta gaya miki ta magana da ba dare kuma ani ba zan dadi ba a cikin ranki ba ce. Ki ne sarwa da ke kawai ki saki da kike bar ni na sanya zanyi da ita. Tsakaninka da Allah. Da me na rage ka? Me ne wanda nake maka yake bata maka rai? Me bana maka shi a gidan nan na kyautatawa? Har wanda zaka dauko wata ka kawo gidan nan a matsayin kishiya mu raba dare da ita? To abin da ba kawo ta ba. Ke ina mamaki ki ma na ga ya miki magana nan ki cire ta a ranki babu ita. Ki saki jikin ki ki miki gabafin ki ke kadai ce da ke ba kai. To a gaskiya ne gida zan ga ya maka da babban murya. In ka dauko wata mace a matsayin kishiya ka kawo ta gidan nan komai zai iya faruwa. To yaushe ma za a dauko abu mamma Amira? To ni ne na ga. Ai wannan magana kisan akwai abin da ake cewa deleted sai an yi.